Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abba, da Allah zan samu ɗari abu. Haba da Allah ba. A'a Muktar bari in bashi mana abokin mu ne. Haba ai wannan ba rayuwa bane. A kar ku damu ba har ga shi kaji. Na gode Abba. Allah saka da alheri. Baka ji ba? Na? To, zo ka ji. Abokina, akwai abin da nake so in gaya ma akan kalar rayuwar da kake kaji. Abokina, ko da baka da komai a duniya, lafiyar jikinka da Allah ya baka ya fi komai a duniya. Abokina bai kamata a ce kana da lafiya ka bar zuciyarka ta mutaka. Kai yanzu baka so ka gina gida ne kuma kai aure sa'annan ka taimaki ƙannenka? Haba Buhari, ya kamata ka gane gaskiya. Ni abokinka ne dole na faɗa maka. Saboda bana jin daɗin tambayar mutane kuɗi da kake yi. Wani idan ya baka baka san me zai ce ba. Amma ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci. Kan ba komai, na gode a idan ma aboki na gari shi kaɗai ne zai gaya ma gaskiya. Na gode da wannan shawarar da kuma insha Allah zan yi aiki da shi in Allah ya. Ba komai abokina, insha Allah in wani aiki na zo zan kira to na gode. Don Allah ka taimake ni ka kira ni in aikin na samu. Ba komai abokina, ina da number insha Allah zan kira. Na gode. Na gode.